إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايهك أموى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساكي سادواء وانا مسلاتي ميتارن البركة مسلاتي واللغة دكينات چكين غرم بوچي وانا يمچي نا لتنين yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1437, wanda kuma yake daidai da 13 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin suratul kafi, sannan muna cikin kissar annabi Musa alaihi salam da tafiyar da yayi zuwa ga al-Khadir alaihi salam. Za mu ansa 'yan tambayoyi kaɗan, ba da yawa ba kamar jiya tambayoyin sun cinye mana lokaci da yawa. Wannan yana tambaya yake cewa suwa ne ya zamanto wajibi a cikin 'yan uwana in sadar musu da zumunta ƙarƙashin faɗar Allah ta'ala, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Sannan waɗanda in na daina zuwa wurinsu Allah zai sanya ni cikin 'yan wuta. Sannan kuma ya ce suwa ne a cikin 'yan uwana waɗanda idan na sadar da zumunta zan samu lada, idan kuma in kuma na ƙi ba za a rubuta min lada ba. To na farko ya kamata shi mai wannan tambayar san menene zumunta, menene ake nufi da zumunci, saboda cikin tambayarsa na fuskanci akwai rashin fahimtar me ya sada zumunci. Sada zumunci shine ka taimaka wa danginka na kusa wanda nasaba ta hada ka da shi, wanda wato rahim haihuwa ta hada ku, kuna da dangantaka ta haihuwa, ita ce dangantaka ta nasaba, wanda suke yan uwanka na kusa ko kuma na nesa, yan uwanka ko yan uwan babbanninka ko yan uwanka, waɗannan duk suna cikin al'arham ba wasu wanda kake da gadansa ba ko yake da gadanka, dukkan wani wanda yake wato rahim nasaba ta haɗa ku, aka bi za ka ga cewa akwai inda kuka tike a kakanni, to wannan ɗan uwanka ne, illa iyaka akwai na kusa akwai na nesa, akwai wanda kusancin yana da kusanci sosai, akwai kuma wanda akwai tazara. To amma dai duka ƴan uwa ne, wanda Allah ta'ala ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillah. Sannan abinda ake nufi da sada zumuncin wato shine taimaka musu lokacin da suke da bukata. Akwai haƙoƙin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na musulmi ne akan musulmi, ya amsa sallamar sa, in ya atishawa ya ce alhamdulillah, ya masa addu'a ya ce yarhamukallah, idan ba shi da lafiya ya je dubo shi, idan an ce ya rasu a je ya halarci jana'izarsa. to duk sanda wani abu ya taso na yana neman a taimaka masa, kuma kana da ikon da za ka iya taimaka masa, to ka taimaka masa akan wannan shi ne sada zumunci. ba wai kawai ana nufin sada zumunci ka rika ziyarar mutum a gida ba, ziyara wani bangare ne na sada zumunci, amma ba wai shine hakikanin abin da ake nufi da sada zumunci ba. Da yawa mu muna fahimtar sada zumunci shine ka rika kai ziyara wurin dan uwanka akai-akai, in kai haka ka sada zumunci. Idan kuma baka zama mai yawan kai ziyarce-ziyarce ba, to baka da sada zumunci. Wannan ba shine abin da sada zumunci yake nufi ba. Sai ka ga wasu akwai kokarin ziyara amma babu taimako, bini ya kai wa dan uwansa ziyara, amma da wani abu zai taso ne ya taimaka masa, kuma yana da ikon taimaka masa, anan sai ka kasa wasa.
to kaga wannan bai sada zumunci ba ko da ya fi kowa zuwa ziyara. Idan da a ce yana yin wasu ayyuka ko yana yawan tafiye-tafiye ko shagalta da wasu abubuwan da ba za su ba shi dama ba ya je watakila sai a wata biyu a wata uku watakila ma ba su haɗu ba, amma da zarar ya ji wani abu nan da nan ya motsa, da zarar ya ji baya da lafiya zai je dubo shi ko yana buƙatar wani tallafi nan da nan zai aika masa ko ya je da kansa ya kai masa. to wannan mai sada zumunci ne, ko da ko bai kasance mai yawan ziyara ba, da kuma zai kasance mai yawan kai ziyarce-ziyarce, amma duk sanda wanda ya taimako ya taso ya noke, to wannan ba mai sada zumunci ba ne. akwai lokacin da mahaifiyar nana Asma binti Abi Bakr radiyallahu ta'ala anha ba musulma bace, ita a Makka take da zama, tunda ba musulma bace ba ta yi hijira ta biyo Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma ba sa tare da sayyidina Abubakar, tuni auren ya rabu. haka ita tana zaune a Makka cikin ƴan uwanta mushrikai, ita kuma Asma'u radiyallahu ta'ala anha saboda musulma ce tana tare da mahaifinta a Madina. wata rana bukata ta matsawa ita mahaifiyarta, ta tuna da yarta Asma'u ta zo Madina tana neman taimakonta akan bukatarta, shine sai ta ce to ba zan yi wani abu ba sai na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin in san dangantaka ta da ke a yanzu. shine ta ce ta je ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya masa cewa mahaifiyata ta zo kuma mushrika ce, ta nemi in taimaka mata, afa asiluha. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sili ummaki, sili ummaki. ana in ka dubi siyakin ba ziyara za ta kai mata ba, taimako ta zo nema. annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sada zumuncin mahaifiyarki. saboda haka shi taimakawa wanda yake cikin bukata dan uwa shine hakikarin sada zumunci. saboda haka anan tambayar da yake yi cewa wane ne in ya rika zuwa wajen su, wane ne in ya rika baya zuwa wajen su, wannan duk ba ita ce abin tambaya ba. wane ne ya kamata ka taimaka? duk wanda ya buƙaci taimako a cikin waɗannan, duk wani wanda kake da nasaba ta hada ku da shi, ta kusa ko ta nesa, kun haɗu a iyaye, kun haɗu a kakanni, to na ɗan uwanka ne na rahim. duk lokacin da wani abu ya tashi ana buƙatar taimako kuma kana da ikon taimakawa, to sai ka taimaka masa. wannan yana tambaya game da ringing tone. wannan mun sha magana a kansa cewa mutum ya sa alƙur'ani a ciki, tare da cewa an bugo waya ba ruwan shi da ayan nan da ake karantawa an kai ƙarshe ko ba kai ƙarshe ba, shi dai zai ƙoƙari ya yanke domin ya daga waya ya ji mai kiransa. ce wannan bai dace ba, baya daga cikin ladabi ga alkur'ani, baya cikin girmamawa ga alkur'ani. yana da kyau musulmi ya zama mai girmamawa ga alkur'ani. wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. wanda duk ya girmama abubuwan bauta na ubangiji, alkur'ani yana cikin sha'airallah, to wannan yana daga cikin abin da yake tsoron Allah da ke zuciya. saboda haka baya daga cikin girmama alkur'ani kamar da shi kawai mai sanar da kai an bugo maka waya. saboda haka in ka ji ayoyin alkur'ani suna tashi, to kokarin ka kawai ka je ka ji waye yake kiranka, ba wai abinda alkur'ani ake karanta a cikin kake ji ba. alkur'ani an saukar da shi domin a yi tadabburi cikin ayoyinsa, ana karantawa kana kasa kunne. wa idza quri'a alqur'an fastami'u lahu wa ansitu. to kai nan ba sauraron kake so kai ba, katse shi zaka yi. wato ya zama in ana karanta maka qur'ani ta waya ka katse shi, ka saurari mai kiranka maimakon ka tsaya ka saurari shi alqur'ani. so haka wannan bai dace ba. duk wani abin da ya kamata a girmama shi, to ya kamata kai ya zama alama ce ta ana kiranka. ka sa sallama, wannan babu komai. hatta addu'a yana Allahumma kayanki, rabbana kayanki, ba girmama Allah a ciki. amma dan ka sa sallama, wannan ba wani abu. sai wanda yake tambaya game da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala mayaminis sufufi. hadisin da ya ce Allah da mala'iku suna salati ko suna addu'a
ga waɗanda suke daman sahu. Shine yake cewa Ibn Kathir ya kawo wannan hadisin a cikin tafsirinsa, kuma shin wannan yana nuna cewa kenan ana fara sahu ne daga gefen dama? Wannan hadisi na farko ya kamata ka fahimta hadisi ne da'ifi, hadisi ne da bai inganta ba da wannan lafazin. Hadisin Aisha ne radiyallahu ta'ala anha, wanda Abu Dawud ya ruwaito shi, Ibn Hibban ya ruwaito shi, Ibn Majah ya ruwaito shi. Hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, yadda lafazinsa sahihi yake, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'ala alladhina yasiluna as-sufuf. Wannan shine riwayar ingantacciya, kamar yadda Baihaqi yake cewa al-mahfuz wannan lafazin. Duk waɗanda suka ruwaito hadisin daga Hisham ibn Urwa sun ruwaito shi ne da wannan lafazin. An samu wanda ya saba ya kawo shi da wannan lafazin da kai kafa ambace shi, amma lafazin sahihi shine yusalluna 'ala alladhina yasiluna as-sufuf. Wato Allah da mala'ikunsa suna addu'a, suna salati ga waɗanda suke hada sahu. Wannan shine sahihi, ba wannan lafazin ba. Duk wanda ya inganta shi da wannan lafazin to ya kuskure, ko da kaga wani ya ce hasan ne. In ka koma takhrijin da Sheikh Nasiruddin Albani yayi wa da'if sunan Abi Dawud, zaka ga dogon bayani akai. Kuma al-Imam al-Baihaqi ya riga shi cewa wannan hadisi, wannan lafazin nabi shine al-mahfuz, saboda haka aka sansa shaz ne, shaz kuma hadisi ne da'ifi. Akwai wani hadisin da'ifi, idan har zaka ce hadisi da'ifi ana aiki da shi, to sai a baka wani hadisin kuma da ya saba masa, shi ma da'ifi ne. saboda haka da'ifin ka da wani da'ifi sai ka ga wanne ne za ka iya ɗauka kamar wanne. Akwai da'ifi da yake cewa hadisi da'ifi da yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ammara maisaratal masjidi kutiba lahu kiflani min al-ajr. man ammara maisaratal masjid, wanda ya raya bangaren hagu na masallaci, to za a rubuta masa lada biyu. Wato za a rubuta masa kasan, za a bashi kasan lada guda biyu. An ce dalilin wannan hadisi yadda lafazinsa ya zo, yadda sababin wurodinsa ya zo, cewa da farko annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga waɗanda suke tsayawa a daman liman. Sai ya ga kula duk sanda aka zo sallah daman liman ci take cika, amma hagun ba a tsayawa a nan. To shi ne sai ya ce man ammara mai saratul masjid. To amma duka hadisan da'ifai ne, da wannan da wancan. Saboda ka in za ka ɗau da'ifan duka biyu sai ka haɗa su biyu. Bai kamata ka ɗau ɗaya da'ifin baka bar ɗaya. Sai ka ɗau kuma man ammara mai saratul masjid kutiba lahu kiflani. Baya dacewa a bar hagu ba kowa, a yi ta tsayawa a dama. Dole dai za a tsaya a hagu. In ka ma ce daga dama za ka faro, to ai dole dai hagun za ta abin nan. Shikenan in ka ce wanda yake da hagun shi ake wa daman shi ake wa salati, banda wanda yake hagu, to in wani yazo sai tsaya sai an cika sai ya dawo shi ma ya kada idan ya samu salati, tunda shi na nan hagu an ce ba za a yi masa salati ba, to shi meye da ba za a yi masa salati ba. Saboda haka abinda dai ake bukata shine ya zama na an sanya liman a tsakiya. Akwai hadisin da yace wasitul imam wa suddul khalal, shi ma yana da rauni. Wasitul imam, ku sanya liman a tsakiya, yayin da za ku yi sahu ku sa shi shine a tsakiyar ku, kuma toshe dukkan wata kafa. To shi ba wannan hadisin bai inganta ba. Abinda hadisin da ya inganta shine hadisin liyali ne minkum ulul ahlami wan nuha, masu hankali ko masu ilimi daga cikin ku su zama suna bi na, wato su zama dabdani. Kaga ashe wanda za a fara sahu za a fara shi daga bayan liman ne, ba wai daga can gefe ba. Tunda idan har daga ce gefe za a fara sahu, liman yana tsakiya, can ana gefen masallaci, kaga babu wala'ul imam, ba abin liman a bayansa ba kenan, an koma gefen sa ne. Saboda haka a tsakiya ake farawa. In aka fara a tsakiya, nan da nan ya zama duk daidai, to sai ka koma hagun. Amma idan a daman kai, in daman ku ya zama ya fi yawa, nan hagun ba kowa, to nan ya kamata ka da hagun, ba a yi ta yin can a bar nan ba kowa ba. ina ga mubar tambayoyin haka nan mu shiga karatunmu. bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. الله تعالى يقول وأما الغلام كما أما wannan yaron fakana abawahu mu'minaini iyayensa biyu sun kasance mu'minai ne fakhashina sai muka ji tsoron an yurhiqahuma tughyanan ya ainihin jefa musu shishigi wa kufran da kafirci fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma sai muka so ubangijinsu ya canza musu khairan minhu zakatan wanda ya fi shi tsarki wa aqraba ruhma ya fi shi kusa da sada zumunci. Kamar yadda jiya muka fara, al-Khadir alayhi salam yanzu yana yi wa Nabi Musa alayhi salam bayanin dalilan da ya aikata abubuwan da ya aikata a baya, wanda Nabi Musa alayhi salam bai san dalilin yin waɗannan ayyuka ba, bai san asbab ɗinsu ba, saboda haka ya ga a zahirinsu abubuwa ne da su saba wa shari'a, shi yasa sai ya magana. To yanzu lokaci ya yi tun da rabuwa an zo a rabu, to shi ne zai gaya masa abubuwan da suka faru da dalilan da ya sa har yi abin da ya yi. Ya gaya masa dangane da jirgin ruwa ga abin da ya sa ya lalata jirgin ruwan ta hanyar fasa huda shi, saboda a gabansa akwai wani mugun sarki yana kwace wa mutane jirgin ruwansu idan lafiyayye ne, don kuma ba lafiyayye ba ne zai bashi ya wuce, don haka sai ya huda shi don idan sun zo a basu su wuce ba tare da an kwace musu nasu jirgin ruwan ba. Saboda haka kaga ya yi haka ne don ya kubutar musu da dukiyarsu daga muguntar ko wannan mugun sarki. Sannan sai cewa ammal gulamu, amma shi wannan yaron shi kuma da ka gana kayar da shi na yanka shi na murɗe wuyansa, ce fakana abawahu mu'minai ne, iyayensa biyu mu'minai ne. Wannan ita ce ƙira'a saba'iyya, wanda duka makaranta alƙur'ani haka suke karantawa. Akwai ƙira'a da ake jingina Ubay ibn Ka'ab da Ibn Abbas, sun ce suna karantawa cewa wa ammal gulam fakana kafiran wa kana abawahu mu'minaini, fakana kafiran wa kana abawahu mu'minaini. To wannan bata tabbata a matsayin ƙira'a ba, tunda ƙira'a ana buƙatar sai an samu tawaturi kafin ta zama ƙira'a. don haka ba ta daga cikin abin da aka shigar da shi a matsayin alkur'ani. Shi yasa wasu malamai suka ce ko shi Ubay ibn Ka'ab yana faɗar wannan ne a matsayin fassara, amma ba a matsayin ƙira'a ba, yana faɗarsa a matsayin fassara saboda da shi aka tattara alkur'ani. Ai yana nan aka tattara alkur'ani, su ma bai kawo wannan an sa a cikin alkur'ani ba, wanda da a ce akwai wannan a ciki to tabbas zai shigo cikin alkur'anin, don babu abin da ya sarai na alkur'ani wanda babu shi. Don haka wannan kalma da yake karawa fakana kafiran tafsiri ne, kuma daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam aka jita, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ammal gulam fa tubi'a yawma tubi'a kafiran. Amma shi wannan yaron tun lokacin da aka halice shi Allah ya halice shi kafiri ne, zuciyar kafirai ce, saboda ka ke kasasshiyar zuciya ce da take cike da mugunta, zuciya ce da take cike da jahilci da ƙarin ya za a yi barna. Don haka idan har ya girma to zai kasance cikin manyan mabarnata, zai zama cikin mabarnata, kuma ba barnar za ta tsaya akan mutane waɗanda suke na nesa ba, har iyayensa da suka yi sanadiyar samuwarsa sai ta shafe su, kuma ga su muminai ne. Ya kamata kada a yi abin da zai shafe su, kuma ta inda ma zai cutar da su ba wai cutarwa ce ta ya cutar da su ta fuskar dukiyarsu ba ko wani abu, a'a zai cutar da su ta fuskar addininsu ma, saboda suna tsananin kaunarsa, suna son shi, kamar yadda ya gabata a baya cewa yaro ne kyakkyawa da ɗabi'ar irin wannan, kuma za ka samu iyayensa suna son shi. A cikin sayo Muslim
manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana abawahu qad atafa alaihi, iyayensa suna tausaya masa, wato suna matukar tausayinsa, suna san shi. manzo Allah ya ce falau annahu adraka arhaqahuma tughyanan wa kufra, to da ya girma ya kai munzalin mutum yayi karfi, to zai tirsasa musu kafirci da wuce iyaka. Akwai ruwayoyi da ake ruwaitowa cewa wai yana zuwa yana sato kayan mutane na kawo musu ne, suna karba, saboda haka zai iya shefa su cikin kafirci ta wannan hanyar. wannan ruwaya duk bata inganta ba. Abinda ya inganta dai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iyayensa suna matukar san shi, suna matukar tausayin sa. Da a ce ya girma gashi kuma zuciyarsa zuciya ce ta kafirci, to da shikenan zai ja iyayensa zuwa ga kafirci. Abu al-Abbas al-Qurtubi a cikin littafinsa al-Mufhim karkashin wannan hadisi yake cewa ai ahabbahu, iyayensa sun so shi matuka, wa aqbala alaihi bi shafaqatihima, duk gaba ɗaya sun ba da hankalinsu akan shi wajen tausaya masa, wa hunuwihima da jin tausayinsa. fa khafa al-Khadr lamma a'lamahu Allah ta'ala bi ma'ali halihi annahu in asha lahumma hatta yakbura. Khadir, saboda abinda Allah ta'ala ya sanar da shi na yadda ƙarshen al'amarin yaron zai kasance, wato zai zama yaro ne kafiri, wato a mugu. To da Allah ta'ala ya sanar da Khadir wannan cewa in yaron nan ya girma wa yastaqilla bi nafsihi, ya zama yana cin gashin kansa, yanzu baya buƙatar taimakon kowa, jabarahuma bi hukmi mahabbatihi ma lahu an yuti'ahu, haka zai iya tirsasa su saboda irin yadda suke son shi, soyayyar da suke masa, hatta kai su yadda da abin da zai rika zuwa musu da shi, kuma wannan abin kafirci ne. wa yuwafiqahu ala ma yasduru anhu min al-kufri wal fasad, su rika goyen bayansa akan abin da zai rika aikatawa na kafirci da banna. fa yakfurani bi zalika, sai su kafirta da wannan. to jin kada haka ta faru, ubangiji ta'ala ya sanar da Khadir alayhi salam cewa yaron nan ya kamata ya kashe shi. fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, sai muka ji tsoron, mun ce wannan fa khashina karashin maganar Khadir ce, wannan ita ce maganar da tafi inganci cikin maganganun malaman tafsiri. ci gaba da maganar shi Khadir ne alayhi salam, ce fa khashina, sai muka ji tsoro, in ji shi, ba Allah ne ya ce fa khashina ba, don Allah ba ya jin tsoron kuwa. an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, kada ya tirsasa musu fadawa cikin kafirci, shishigi da kafirci, wato kada ya jefa su cikin shishigi da kafirci ta hanyar su rika goyen bayansa akan abin da zai rika zuwa da shi na kafirci da na zalunci, da kuma wannan ya kai su ga fadawa cikin kafirci. wasu malamai sun fassara fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra, wato kada ya gallabe su da kafircin su da zaluncin sa, wato bayan sun zama iyayensa ne wanda su suka yi sanadiyar samuwarsa, suka tarbiyance shi, suka wahala a kansa, bayan shi kuma ya girma, ya kasance saboda kafircinsa da zaluncinsa har ya gallabe su, ya addabe su, ya hana musu hutu, ya hana musu sakat. to wasu sun fassara shi da wannan, to amma mafi yawancin malaman tafsiri abinda suka fassara faka shi na an yurhiqahuma, shi da ya jefa su karan kansu iyayen cikin kafirci, ya jefa su cikin yadda da zalunci. fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan wa aqraba ruhma, sai muka yi nufi, in ji shi Khadir, wannan shi zai ƙara nuna maka cewa fa khashina din can magana sace. fa'aradna an yubdilahuma rabbuhuma, tunda Allah ba zai ce fa'aradna an yubdilahuma ba. haka shi Khadir shi yake cewa sai muka nufi ubangijin su ya canza musu khairan minhu zakatan, wanda ya fi shi tsarki, wato wanda yake mai addini. wasu malamai sun fassara, kamar Ibn Abbas ya fassara zakatan da cewa ana nufin mai addini, wasu kuma suka ce zakatan, wanda su ne mafiya yawan malaman tafsiri, ana nufin wanda yake mai tsarkakakken halaye, mai tsarkakken zuciya, babu san zunubi da san laifi a cikin zuciyarsa. don haka ubangiji ta'ala ya yi musu wannan canji. don haka da Allah ta'ala ya dauke musu shi, sai ya ba su wani wanda yake ya fi shi halin kwarai, ya fi shi kirki. alkur'ani bai gaya mana yaya aka yi canjin ba, kuma bai aka samu, namiji ne ko mace. duk da cewa malamai tafsiri sun
faɗaɗa zance bisa wasu ruwayoyi waɗanda ba ingantattu ba ko kuma ba ruwayoyi waɗanda suke zuwa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam ba, cewa a lokacin da aka kashe shi mahaifiyarsa na da wani cikin, sai ta haifi yarinya, wanda yarinya sai ta haifa ta auri wani wanda ta hanyar da aka haifa annabawa da yawa. to wannan duk bai inganta ba. Abinda dai muka sani shine Allah ta'ala ya ce mana zai canza musu da wani wanda ya fi shi tsarki, ya fi su kuma aqraba ruhman, ya fi shi kusa da sada zumunci, wato kula da iyayensa da taimaka musu, ko kuma aqraba ruhman, ya fi wato kusa da tausayi ga iyayensa. na'am. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. to dangane da waccan ayar da muka wuce, shin ayar tana nuna kenan dukkan wani wanda ake tsammanin zai yi barna amma bai yi ba a yi maganinsa? A ce wannan an hango an gano cewa in aka bashi zai zama mabarnaci, don haka ya kamata a ɗau mataki a kansa. Ayar ba ta nuna haka, sai dai idan mutum annabi ne shi, ana yi masa wahayi kamar yadda ake wa Khadir wahayi, to in an masa wahayi to wannan zai iya yi. Amma dai haka kawai mutum ya bushi iska ya ce ga wani can ina tsammanin zai yi laifi, bari a yi masa hukunci. Ba a yi wa mutum hukunci kawai saboda ana tunanin zai yi laifi, bai yi ba, kawai tunani ake zai yi, ce mun ga take-takensa, in muka kyale to zai zama mana matsala, gara mu riga shi daukan mataki a kansa. A'a, ita shari'a na in ka ga alamu zai yi laifi to kai kokari yadda ba zai yi laifin ba, amma ba ku hukunta shi ba, ka kama shi bai yi laifin ba ka ce ka hukunta shi. Ka ga yana wasu shirye-shiryen da kasancewa zai iya yin wani abu, to ana iya hana shi a dakatar da shi kai wannan laifin. In an gano akwai wasu abubuwa ma da za a yi hukunta shi a kansu wanda ya yi na laifi sai a hukunta shi, amma ba abinda ake zargin zai yi ba bai yi ba. Shi yasa lokacin da wani khawariji ana kiran shi Najdatul Haruri ya rubuta Abdullahi dan Abbas. Kun san khawariji yadda suka shahara da kashe mutane, su kashe musulmi su bar wanda ba musulmi ba. To sai wani ana kiran shi Najdatul Haruri, yana daga cikin shugabanninsu, sai ya rubuta Abdullahi dan Abbas, me ya hukuncin muna iya mu kashe yara, wato in sun zo operation su hada da manya da yara duk su kashe. Sai ya rubuta masa wai saboda shi ma Khadir ya kashe yaro, saboda ana tsammanin in ya girma kafiri zai zama. To waɗannan tunda mun yi wa iyayensu hukuncin kafirci, to mun zo mu hada da 'ya'yansu ma duk mu kashe, saboda su ma in sun girma kafiran za su zama kamar iyayensu. Shine sai Abdullahi dan Abbas ya rubuta masa, yace idan kana da wato ana sanar da kai irin yadda ake sanar da Khadir, ka iya kashewa. Kaga kamar da ya gaya masa cewa wannan ba aikin ka ba, aikin Allah ne. Shi ma Khadir ba haka kawai yayi ba, kamar yadda zamu gani a ayar gaba, ba haka kawai ya bushi iska kawai ya kama yin abin da ya ga dama ba. Saboda haka wannan baya halatta ka ce za ka ɗau wani mataki akan mutumin da kake zargi zai yi maka laifi, kai ka riga shi masa laifi, wannan ba daidai ba ne. Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini, yace amma shi wannan garu ya kasance na wasu yara ne guda biyu.
yatimain fil madinati, marayu a wannan birnin, wa kana tahtahu kanzul lahuma, a ƙarƙashinsa kuma akwai wata taskar dukiya tasu, wa kana abuhuma saliha, babansu kuma ya kasance mutumin kirki ne. fa arada rabbuka an yabluga ashuddahuma, sai ubangijinka ya nufi su isa matukar, wato su kai matukar wato gajiyar karfin su, wa yastakhrija kanzahuma, su kai ganiyar karfin su fitar da dukiyar su, rahmatan min rabbika, kuma wannan duka rahama ce daga ubangijinka. wa ma fa'altuhu an amri, kuma ban yi shi da gaban kaina ba, wato da radin kaina. zalika ta'wilu ma lam tasdi alaihi sabra, wannan shine fassarar abinda ka kasa hakuri a kansa. to sai dawo kuma yana gaya masa dalilin da yasa ya tada wannan garin, bayan kuwa gashi mutanen alƙaryar sun ki ba su wato bakunta, sun ki karɓa su a matsayin baki, amma kuma gashi ya musu wani aiki wanda da ya ga dama da wannan aikin da zai yi musu sai su biya shi a kansa su samu abin da za su sai abinci. to shine yake gaya masa wa ambal jidaru fa kana li gulamaini, wannan katangar da ka gana tayar ta wasu yara ne guda biyu, yatimaini, marayu, yara ne marayu. al yatim, maraya a cikin mutane shine wanda ya rasa mahaifinsa kafin ya balaga, wato wanda mahaifinsa ya rasu shi ko bai balaga ba, to wannan shi ake kiran shi yatim. a cikin dabbobi kuma wanda ya rasa mahaifiyarsa, ka za ka ce wanda ya rasa mahaifinsa, kaga ai tunda ina san mahaifin nasa ma. a cikin mutane wanda ya rasa abin nan mahaifinsa, ko da mahaifiyarsa na da rai, shi ma kuma kafin ya kai munzalin mutum, in ya isa ya zama baligi, to shikenan ya isa lokacin da zai iya rike kansa, zai iya zuwa kasuwa, zai iya nema wa kansa abinci. in an taimaka masa, an taimaka wa kamar yadda ake taimaka wa sauran masu bukata ne kawai, amma ba da sunan maraici ba. duk da cewa mu nan maraici baya da ƙarshe, sai ka ga mutum gamjeje amma sunan shi maraya, ce ai maraya ne wallahi, ya rasa babansa da babarsa. daga mace ta yi aure ta hayayyafa, amma ce ai marai ne ya ci. to wannan istilahi ne namu kawai na bahaushe, amma a shar'ance ba wannan ne maraya ba. maraya shine yaro karami, shi yasa aka kara da gulamai ne, yatimai ne, waɗanda suke marayu ne su biyu, sun rasa mahaifinsu. fil madinati, a cikin birni, a cikin wannan birnin. idan ba mu manta ba, a farkon aya alƙarya aka kira wannan garin, hatta ataya ahla qaryatin istatama ahlaha, to aka ataya ahla qaryatin, suka zo ga wasu mutanen alƙarya. to amma kuma anan sai aka ce wa amal jidar fa kana li gulamaini yatimaini fil madinati, can alƙarya nan kuma al-madina, birni. to shine malamai suka ce can tunda ana maganar wasu miyagun mutane ne a garin, wanda har sun ki taimako, ga su sun shahara da ruwa, ga sun shahara da miyagun halaye, to wannan shi yasa aka kira ta alƙarya. kuma alƙaryar ce tunda ɗan ƙaramin gari ne, duk da cewa akwai mutane a ciki, amma ɗan ƙaramin gari ne, shi yasa ma har suka iya bin gida-gida suna neman taimako, ba su samu ba. nan kuma an kirawo ta da almadina saboda maganar yaron kirki, maganar ubansu na kirki da aka yi a ciki, ce wa kana abuhuma saliha. wannan kirki, wannan uba na kirki shine ya sa gurin garin ya koma madina. wani abin da zai karantar da mu shine gari duk yadda ya kai ga zama birni, idan ya kasance mutanen cikinsu ba mutanen kwarai ba ne, ba mutane ne na Allah ba, to a gurin Allah wannan ƙauye ne. ƙauye kuma duk yadda ya kai ga zama ƙauye, idan mutanen cikinsa mutanen kirki ne, to birni ne. saboda haka birnintakar a nan ta kasancewar ubansu mutumin kirki ne. saboda haka sai ubangiji ta'ala ya canza wa garin suna daga alƙarya, sai mai da shi madina, saboda ubansu ya mutumin kirki. ana magana can kuma tun da magana miyagun mutane ake, sai aka kira garin alƙarya. saboda haka duk gari da ya kai ga ci gaba da gine-gine da kayan zamani, matukar dai ba abin Allah a wannan garin, mu a wajen mu a ƙauye. gari kuma duk yadda ya kai ga zama ƙauye, in dai akwai ana bin Allah, to wannan gari birni ne.
cewa kana tahtahu kanzul lahuma, a karkashin wannan garin, a karkashin wannan katangar akwai dukiya, akwai taskar dukiya lahuma ta su waɗannan yaran. Wato akwai dukiya da take tasu ce, ubansu ya binne musu saboda haka dukiyar su ce ta gado, ko ku a tun ma suna da rai ya nuna musu cewa wannan dukiyar su ce, amma yara ne kanana ba za su iya fito da wannan dukiya ba. Wa kana abuhuma salihah, ubansu ko mutumin kwarai ne. Wannan dukiya da yawa daga cikin malamai sun ce dukiya ce da ta shafi azab wal fidda, wato zinari da azurfa, zinari ne da azurfa, wato kudi ne. Wasu kuma daga cikin malamai ka amma Abdullahi dan Abbas ya inganta daga gare shi yana cewa ma kana zahaban wala fiddatan walakin kana suhufa ilmin, ba zinari bane ba azurfa bace, a'a littattafai ne na ilimi, wato littattafan ilimi ne a karkashin abin nan din. Wanda ya inganta zuwa ga Abdullahi dan Abbas, amma yawancin malamai sun ce alkanzu da larabcin aka yi talaki ana nufin dukiya, taskar dukiya. A wasu daga cikin malamai suka ce a haɗa biyun mana, a ce taskar dukiya ce da kuma takardu na ilimi. To amma idan muka dubi magana shi Ibn Abbas cewa yi ma kana zaman wala fidda, shi ya kore kasancewar su zinare da azurfa. Saboda haka ko dai ka dau magana Ibn Abbas ko ka dau magana sauran jumhur, da maganar jumhur ana ita ce tafi kusa da lafazin abin nan, kuma ita ce tafi kusa da ɗabi'ar mutanen. Wato mutanen da suke miyagu, littafin ilimi ba su dame su ba, abin da zai fi damun su shine dukiya. Saboda haka ita ce da zarar a ce wannan garu ya faɗi, to za su yi mata, za su dakawa wasu akanta, za su kwashe ta. Amma inda littafin ilimi ne ba lallai na su damu da su ba, saboda irin yanayinsu. Allah ce wa kana abuhuma salihah, kuma mahaifinsu ya kasance mutumin kirki ne. Mahaifinsu a nan zahiri ya fi zama mahaifi ne na kusa, wato wanda ya haife su. Akwai waɗanda suke cewa kakansu ne, wani su ce ma kakansu ne na uku ko na biyar, amma duk wannan magana ce. A zahiri na ce abuhuma ana nufin ubansu wanda yake mahaifinsu. Saliha mutumin kirki ne. A nan wasu sun yi ta kokarin a faɗi sunansa, a bayyana shi ya sunansa yake, to amma duk wannan ba shi da wani fa'ida, kuma babu wani abin da ya inganta dangane da bayanin sunansa. Allah da ya gaya mana cewa mahaifinsu mutumin kirki ne, kuma wannan shine abin da ayar ake so a fito mana da shi, a nuna mana cewa kirkin mutum na yin tasiri har ga 'ya'yansa. Wato ubangiji ta'ala na kula da 'ya'yansa saboda kirkinsa. Idan kana son Allah ta'ala ya kula da zurriyarka bayan rasuwarka, to ka zama mutumin kirki a rayuwarka, ka zama na Allah, to sai ubangiji ta'ala ya kula da 'ya'yanka. Allah ta'ala yana cewa falyakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim falyattaqullaha wa yaqulu qawlan sadida. Wadanda suke barin 'ya'ya kanana suna jin tsoron abinda zai biyo baya in sun mutu sun basu, to ci ji tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah, ubangiji ta'ala sai tsare maka 'ya'yanka, ko da kuwa ka basu dugui ba su kai munzalin su mallaki kansu ba, ko su iya yi wa kansu wani abu. To matukar za ka ji tsoron Allah, to ubangiji ta'ala zai tsare maka wannan zurriyar taka. Muhammad ibn al-Munkadir tabi'i ne, yana cewa inna Allah yahfazu 'abdahu al-mu'min fi waladihi wa waladi waladihi wa fi zurriyatihi wa fi duwairati hawlahu. Allah ta'ala na tsare wato bawansa mumini cikin lamarin 'ya'yansa da 'ya'yan 'ya'yansa ma, wato har jikokinsa, wa fi zurriyati, kai har zurriyarsa ma, ba wai jikokinsa ba, har tattaba kunnansa, har hihinsa, duk ubangiji na iya tsare masa su. Wa fi duwairati hawlahu, kai hatta unguwar da yake ubangiji ta'ala sai taimaka. Su yanzu waɗannan ba sun samu an tayar katangar da ita ce ganuwar garinsu ba, saboda alherin wannan mutum. Saboda haka idan mutum ya zanna kirki, to tasirin wannan salahar tashi tana iya yin ta yana so, ba gare shi kadai, ba ga 'ya'yansa ba, har ga jikokinsa, har ga jikokin 'ya'yansa, har ga zuriyarsa ma gaba daya, kai hatta ga inda yake ubangiji ta'ala ya rika taimaka ma gurin a dalilinsa. An ruwaito cewa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ma, kun san yadda khawarijawa suke kafirta babansa, suke kafirta duk wanda yake tare da babansa.
khawarij waɗanda suka yi wa sayyidina Ali tawaye suka ce ya yarda da wani hukunci ba na Allah ba, ya yarda da hukuncin mutane, don haka ya kafirta. Sayyidina Muawiya shi ma ya kafirta. Suka koma suna yakar sayyidina Ali da duk wanda yake tare da shi, suna yakar Muawiya da duk wanda yake tare da shi, suna yakar dukkan musulmi ma. Su kadai ne suke mutanen kirki musulmi. To wata rana Al-Hasan ibn Ali, wanda shine dan sayyidina Ali, kun san baya da za a yi su taba uban su kyale shi ma duk hukuncin sa hukuncin mahaifinsa tunda yana tare da mahaifinsa. Kuma kun san Al-Hasan ibn Ali shine ya sauka daga kujerar mulki ya bawa Muawiya kuma kafiri ne a gurin su, kaga kenan ya sauka daga kujerar mulki ya bawa kafiri, kaga shi ma ya kafirta. To shine sai shi Al-Hasan ibn Ali sai yake cewa wanda ya hada da cikin masu irin wannan ra'ayi, sai yake cewa da shi, da wani irin abu ne, da wani dalili ne Allah ta'ala ya tsare dukiyar yaran nan biyu marayu wanda Allah ta'ala ya ba mu labarinsu, wani dalili ne yasa Allah ya tsare musu dukiyarsu? Sai wannan bakawariji sai ya ce bi salahi abihim, saboda kirkin mahaifinsu, saboda mahaifinsu mutumin kirki ne. Sai ya ce da shi fa abi wa jaddi khairun min, to da babana da kakana yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi wannan shi da aka tsare dukiyarsu. Mu ba za ku yarda cewa Allah ya tsare mu ba? Mu ma ku tsare namu mutuncin? Idan har Allah ya tsare mutuncin waɗancan yara saboda kirkin mahaifinsu, mahaifina da kakana duk mutanen kirki ne kuma sun fi wancan, to ni sai ya zama da ni da sauran waɗanda suke dangi na Allah ba zai tsare mu saboda wannan? To sai wannan makhariji sai cewa an ba'ana Allah ta'ala annakum qaumun khasimun. Mu fa dama Allah ta'ala ya gaya mana ko dama mutane ne masu jidali, masu jayayya, masu musu. Saboda haka ba shi da ansar da zai bashi. Sai ya dauko aya da Allah ta'ala yake sifar da Quraysh bal hum qaumun khasimun. Allah ce su ne mutane ne masu jayayya, ce ku Qurayshawa dama Allah ya gaya mana ku mutane ne masu jayayya, masu musun tsiya. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alaihi a cikin littafinsa as-siyasatu shar'iyya yayi maganar wanda Allah ta'ala ya bashi shugabanci na al'umma, ya tsare amana, ya saba wa son zuciyarsa, ya tsaya ya sauke amanar da Allah ta'ala ya dora masa, bai cutar da talakawansa su koka da shi ba, yake cewa shi ma Allah ta'ala zai tsare masa iyalansa, zai tsare masa dukiyarsa, zai tsare masa komai na sha bayansa. Ya ce wanda kuma ya bi son zuciyarsa, ya bi abin da shi yake so ya yi ba abin da ya kamata ya yi wa al'ummarsa ba, ko abin da yake adalci, ya ce to sai Allah ta'ala ya yi masa uquba bi naqidi qasdihi, wato sabanin abin da yake nufi. Idan aka ba shi dukiyar al'umma, maimakon ya yi wa al'umma aiki da ita ya danne ta, ya rufe ciki a kanta, yana nufin shi ya ci bayansa ‘ya'yansa su ci, to sai Allah ta'ala ya yi masa mu'amala da akasin abin da yake nufi. Fayuzillu ahlahu, sai Allah ta'ala ya kaskantar da iyalansa a bayansa, wa yuzhibu malahu, ya tafiyar da dukiyar tashi. Ya ce akwai hikaya mashhuriya a wannan babin, ce wani daga cikin sarakunan Banu Abbas, sarakunan daular Abbasiyya, ya tambayi wani malami, yake cewa ya bashi wani hadisi ko wani labari wanda ya ji daga wajen malamansa wanda ya riska. Sai yake cewa ya riski Umar ibn Abdul Aziz. Kun san Umar ibn Abdul Aziz khalifa ne daga cikin sarakunan Banu Umayya, kuma wanda ake buga misali da adalcinsa, ana kwatanta adalcinsa da adalcin Sayyidina Umar kakansa, har ma wasu suka kai ga cewa ana lissafa shi cikin al-khulafa'u, wato shine na biyar, khamisul khulafa, duk da cewa wannan bai inganta ba. Khilafatul Rashida 30 aman ne, tana karewa ne da al-Hasan ibn Ali. Wannan watanni da yana mulki wata 6, in ka hada shi ne shekara 30 ta cika. To in akwai na biyar shine al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, saboda ka zaka ce al-khulafa'ur rashiduna su hudu ne, su biyar ne. Sai ka ce Abubakar, Umar, Uthman, Ali, al-Hasan ibn Ali.
shi ma ya yi shugabancin amma na wata 6 sannan ya sauka ya bar wa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu don a samu haɗin kai na al'umma. To amma Umar ibn Abdul Aziz yana daga cikin sarakuna waɗanda suke masu adalci da aka yi, don ya zo ne lokacin sarauta, haka ya karɓi mulki ne ta hanyar sarauta, don haka sai basarake ne. To shi da yake cewa ya riski Umar dan Abdul Aziz, aka ce da shi ya amiral mu'minin, lokacin yana sarki, yana rashin lafiya, ya zo mutuwa. Masoyansa ko makusantansa ko fadawansa suka ce ya sarki mu'minai, ka bar 'ya'yanka talakawa ba ka tara musu komai ba, ka ba musu komai ba, afkarta afwaha banika min hadha al-mal, ka hada 'ya'yanka su wannan dukiya da Allah ta'ala ya sanya a hannunka. Kun san a lokacin sa an samu dukiya dan a lokacin sa ne ma ake yawo da zakka, ana neman wanda za a ba kowa, yana cewa kai ni ma na fitar da tawa, ina neman wazan ba. To amma kuma ga 'ya'yanka ka basu su basu tara dukiya ba, wa taraktahum fuqara ala shay'a lahum, ka basu talakawa babu komai tare da su. To sai yana cikin rashin lafiya sai ya ce a kawo masa su, adkhiluhum alaykum, ku shigo min da su. Sai aka shigo da su 'ya'ya maza su wajen 10, duk cikinsu kuma yara ne, duk cikinsu kanana ne, babu wanda ya balaga cikinsu. Da ya gansu sai idan sai ya fashe da wato sai ya kama hawaye, sai ya ce da su ya 'ya'yana, wallahi ma mana'tukum haqqan huwa lakum, ban hana ku haƙƙin da yake naku ne ba. Walam akun billazi akhudhu amwalan nas fa adfa'uha lakum, ba zai yiwu ba kuma in ɗebi dukiyar mutane da rika ba ku haƙƙin ku, ban hana muku ba, amma ba zai yiwu ba kuma in rika iba cikin dukiyar talakawa, cikin dukiyar al'umma ina ba ku. Wa inna ma antum ahadu rajulaini, ku dai za ku zan ɗaya daga cikin mutane guda biyu, imma salihun fallahu yatawalla salihin, ko dai mutum ya zanna kirki ne a cikin ku, to Allah ta'ala na jibantar al'amarin mutumin kirki, kamar yadda Allah ce inna waliyallah alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Haka in mutumin kirki ne a cikin ku wanda ya tashi ya zama mutumin kirki, to Allah zai jibinci lamarinsa. Wa imma ghayru salih, ko kuma mutum ya tashi cikin ku ba na kirki ba, fala akhlufu lahu ma yasta'inu bihi ala ma'siyatillah, to ba zan bar masa abin da zai rika zuwa yana amfani da shi kan abin da yake saban Allah ba zan bar masa dukiya ya tafa taka da ita cikin saban Allah ba. Ko mu an ne yace ku tashi, to haka ya koma ga Allah ta'ala ba tare da ya bar musu wani abin kika zo a gani ba. To shine shi wannan malami yake gaya ma wannan khalifa na daular Banu Abbas da yake masa tambaya, yace na ga ɗaya daga cikin 'ya'yan nan nasa in an zo za a fita jihadi doki 100 yake bayarwa fi sabilillah. Ubangiji ta'ala ya azurta su. Ka duba a lokacin khalifa ne na musulmi, tun daga farkon inda dukkan daular musulmi ta kafu har zuwa abin nan, har zuwa Andalus, min aqsal mashriqi ila aqsal maghrib, yana sarauta su, amma ya bar 'ya'yansa ba tare da wani abu ba. Aka ce abinda 'ya'yansa suka samu daga cikin dukiyar da ya bari, kowannensu ya samu abinda bai kai dirhami 20 ba, aƙalla min 20 dirham, ɗan kuɗi ne kaɗan. To sannan yake ce masa kuma na samu, wato na yi zamani da wani daga cikin kuma halifofi wanda aka raba dukiyarsa, kowane ɗaya daga cikin 'ya'yansa sai da ya samu dinari 600. kun ga wancan yana mallakar duniya a lokacin ta musulmi duka, amma 'ya'yansa dirhami ƙasa da 20 suka rika samu bayan mutuwarsa. Amma wannan ya bari 'ya'yansa kowanne sai da ya samu abin da bai kasa dinari 600 ba. ya ce wa laqad ra'aytu ba'dahum yatakaffafu an-nas, amma ƙarshen lamari sai da naga wani daga cikin 'ya'yan nan nashi yana bara, yana roƙon mutane. To kaga haka ubangiji ta ala ke tsare mutum in ya zan adalci, sai ubangiji ta ala ya tsare dukiyar, sai tsare 'ya'yansa. In ya zan kuma dukiyar taka ce da dukiyar talakawa ce zai tara, yana da san cewa in ya mutu 'ya'yansa ba su yi talauci ba, to ba haka ba. Ubangiji ta'ala sai ya tsaskanta su, tsaskancin da wani wanda yake talakan da yake karkashinsa bai shiga ba, ubangiji ta'ala ya jefa shi. Saboda haka amana take da girma. Idan Allah ta'ala ya baka amana, to ka kula da ita, ka ji tsoron Allah a rayuwarka. Ubangiji ta'ala sai ya tsare ka a lokacin rayuwarka, da huwa ya tawalla salihin, ya tsare ka lokacin da kake da rai, sannan bayan ka kuma ubangiji ta'ala ya tsare maka zurriyarka.
shi ne yace fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma, ubangijinka ya nufi su isa su kai ga ganiyar karfin su, wa yastakhrija kanzahuma, su fito da dukiyarsu da kansu, wato su ture wannan katanga su fito da dukiyarsu su da kansu, wanda inda a ce ta faɗi to hakan ba za ta samu ba. Ƙarshe mutanen garin ne za su daka wawan sosu. Kaga kamar mun ma taimaka musu da muka bar katangar haka, duk da na san labarin abin da yake karkashin katangar nan, mu batta haka nan har ta faɗi, kamar ma taimaka musu da su ƙara dukiya bayan kuma ga su maruwata ne. Ya ce to rahmatan min rabbika, wannan rahama ce daga ubangijinka, yadda ubangijinka ya tarbiyance ka, ya rene ka kana maraya, ko kuma hukuncin maraya, tunda wanda aka jefa shi a cikin ruwa ya tafi kuma ya fada gidan makiyinsa, ubangijinka ya kula da kai, ya fito da kai, to haka shi ma ubangijinka ya kula da waɗannan yara. Saboda haka ka tuna baya, don haka gara in tayar da wannan katanga ko da ba zan karɓi ko kwabo ba, akan in batta ta faɗi yaran nan su cutu. Ya ce wa ma fa'altuhu an amri, kuma wannan al'amarin abin da na aikata ban aikata shi gaban kaina ba, wato ban yi gaban kaina ba. Wannan shi yake nuna cewa ba ra'ayinsa ba ya aiki da shi, ba ijtihadi ba. Wannan shi yake nuna wahayi ne ubangiji ta'ala ya masa. Shi yasa waɗanda suka ce annabin Allah ne suka yi hujja da wannan ayar cewa annabi ne, tunda ya ce wa ma fa'altuhu an amri, ba ijtihadi ne ba. Kuma can da mun farko Allah ta'ala ya gaya mana cewa atainahu rahmatan min indina wa 'allamnahu min ladunna ilma. Saboda haka kaga ashe duk abin da ya aiki da shi ilimi ne da Allah ta'ala ya sanar da shi. Allah ta'ala ya sanar da shi wannan ta hanyar wahayi. Don haka masu cewa ilhama ce kawai aka yi masa, wannan ba daidai bane, domin ilhama ba za a zo a yi aiki da ilhami ba, a yi irin wannan aiki da ilhami a lalata kayan wani, dukiyar mutum, a yi aiki da ilhama a kashe mutum, ba zai yiwu ba a yi wannan kawai saboda ilhama. Ilhama ba za ta baka, idan ilhama abinda take nufi shine ka rika jin wani abu a zuciyarka cewa daidai ne, wanda ita ce ilham. To akwai cikin waɗanda suke tafiya bisa tafarkin sufaye, su ma ba dukansu ba, don a cikinsu akwai wanda suka saba. Akwai wanda suke cewa mutum zai iya yin aiki da ilhama, wato in aka kinsa masa wani abu a ransa, ya ji cewa abin nan daidai ne, to yana iya aiki da wannan abin ba tare da ya gindaya wannan abin ba akan mizanin shari'a, ya ga ya hau ko zai hau ko ba zai hau ba. To wannan magana ta su kuskure ce. Ilhama ba a aiki da ita. Dukkan wani abin da za a kinsa maka ka rika jin daidai ne, to ka gindaya shi akan mizanin shari'a tukunna, kaga idan ya hau mizanin shari'a sai ka yi aiki da shi, amma idan ya saba to ka yi watsi da shi. Shi yasa mai abin nan wani malami yake cewa yunbazul ilhamu bil ara'i, a'ni bihi ilham al awliya'i. To wali ya ce an yi masa ilhami, an kinsa masa wani abu, ubangiji ya masa ilhamar wani abu, ya ce gashi ku yi aiki da shi, ya ce ku yi watsi da shi, ku watsar da wannan magana, kan ku ɗauke ta. Wa qad ra'ahu ba'du man tasawwafa, ce amma wasu daga cikin wanda suke aikin sufanci, suke bin sufanci, sun ga wannan, suna ganin cewa za a aiki da ilhama. Akwai daga cikin su wanda suka saba. Akwai Abdul Wahab Sha'rani, yana da wani littafi wanda yayi akan kore kafa hujja da ilham, wanda kuma yana daga cikin waɗanda suke bin tafarkin sufanci. Saboda haka ba dukan su ne suka tafi akan wannan. Ubangiji ta'ala cewa yau ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, bai ce har sai mun ba mutum ilhama ba, rasulan manzo wanda ake mawahayi. Ce rusulan mubashirin wa munzirin lalla yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatan ba'da ar-rusul. Hujja da za ta zama kan mutane shine Allah ya aiko musu manzanni, su yi musu gargadi, su yi musu bishara, amma baya ga wannan babu abin da zai zama hujja kuma akan mutane. Ubangiji ta'ala yana cewa walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Suka ce ina ma Allah ce walau anna ahlaknahum bi dhunubihim, da a ce zamu halaka su saboda zunubin su, to da a ranar gobe kiyama sai su rika cewa ya ubangiji ai da ka aiko mana da manzo. walau anna ahlaknahum bi'adhabin min qablihi laqalu
rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi ayatika dan me baka aiko mana da manzo ba ashe kaga manzo shi yake zama hujja wanda za a yi masa wahayinsa shi zai zama hujja amma ba ilhama ba saboda haka wannan abin da suka gani ba daidai suka gani ba ce zalika ta'wilu ma lam tasti alaihi sabra wannan shine fassarar abin da ka kasa hakuri a kansa a can baya an ce ma lam tastati amma ana an ce tasti an cire ta din wannan duka ya halatta a luga ana cewa tastati ana cewa tasti amma wasu sun ce can an kawo ta din ya zama na asqal saboda a lokacin ba a yi masa fassara ba sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati ba a yi masa fassara ba saboda haka abin yana nan da nauyi a kansa amma nan bayan an fassara masa sai aka rage ta saboda haka sai abin ya zama an rage masa nauyi sai aka ce zalika ta'wilu ma lam tastati alaihi sabra amma dai wannan zaka ga cewa dai yadda bara ce dan a nuna amma duk kalmomin tastati da tastati duk ana amfani da su nan gaba ma za su zo a cikin kissar Zulqarnain a ƙarshen kissarsa fa masta'u an yadhharu wa mastata'u lahu naqba Allah ta'ala ya samu dace abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada abinda muka yi na kuskure kuma Allah ta'ala ya fi mana wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh